أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya musamman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na so fara godiya ga Allah da ya nuna mana farkon wannan wata mai alfarma, wato na watan Ramadan, wata mai tsarki. A nan nake kira ga dukkanin al'umma musamman musulmi da mu ci gaba da aiki da koyarwa da muka samu alƙur'ani mai girma da hadisai, domin wannan zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan duniya, kuma gobe kiyama mu samu tsira. A nan na addu'a ga Allah ya ci gaba da inganta lafiyarmu a wannan ƙasa da zaman lafiya, da inganta tattalin arzikin ƙasa ta yadda yake wannan ƙasa za ta ci gaba da bunƙasa a wannan duniya tamu. Muna addu'a ga Allah da yadda ya nuna mana farkon wannan wata lafiya. Muna addu'a Allah ya nuna mana ƙarshensa lafiya. Na gode jama'a, assalamu alaikum.